Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barka da zuwa tashar Giyawa TV. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyo namu mai taken zafafan kalaman soyayya kashi na ɗaya. Idan wannan ne zuwanku na farko a wannan YouTube channel, muna neman alfarma mai kallo da ya mana subscribe kana ya danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za ku dinga samun sababbin shirarwarmu da zarar mun ɗora su. Ku biyo mu kai tsaye a cikin bidiyon. Abar ƙaunata, bugun zuciyata, farin cikin rayuwata, da ke nake so in rayu har gaban abada. Ba na son furta kalmar rabuwa idan ina tare da ke a cikin birnin zuciyata. Ke ce nake farin ciki in ƙare rayuwata a tare da ke. Idan na tuna ki nakan jin farin ciki ya mamaye dukkanin zuciyata. In fita daga cikin duk wata irin damuwa da duk mai tunani yake iya faruwa da ita. Amma ina fata ki kasance ke ce za ki zamo farin cikin rayuwata wacce za mu rayu da ke har gaban abada. Ina son ki so na haƙiƙa.